da Allah ku saurara. Za a fara da tsohon shugaban karamar hukumar mulkin Dange Shuni, ɗan ta sallah dawo ɗan ta sallah. Mai girma cewa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rama mai jan kai, za a ba da tuta ta dan takarar majalisar jiha na Dange Shuni Mawlid dan ta sallah. Allah shi ba mu nasara ga waɗannan zaɓuka namu. Bayan Mawlid dan ta sallah za mu gayyato wakilin Dange Shuni, wakilin Tureta, wakilin Bodinga, yanzu haka a majalisa zai koma da yadda Allah lahiya sak. Da sunan Allah mai rama mai jan kai, ina miƙa tuta ta takarar majalisar tarayya ga Dr. Balarabe Shehu Kakale, dan majalisa mai ci yanzu kuma wanda zai sake ci da yadda Allah. We now invite the former member House of Representatives representing Tambol Kebe and also a former Commissioner of Finance, Honorable Abdul Samad Dasuki, to come and collect his flag. Yanzu za a miƙa ma tsohon ɗan majalisar wakilai, tsohon kwamishina, tsohon ɗan majalisar jiha, kuma ɗan majalisar wakilai da zai wakilce mu Tambuwal Kebe a karo na biyu, kuma ɗan Galadima, ɗaya daga cikin jinin mujaddadi Usmanu. Allah ya ji Alhaji Ibrahim Dasuki da duk sauran jama'an musulmi. Da sunan Allah mai rahama mai jan kai, ina miƙa tuta ta takarar majalisar tarayya ta Tambol Kebe ga Honorable Abdul Samad Dasuki na takara na 2023. Allah shi ba mu nasara, Allah shi taimake mu shi ba mu nasara. Aka Kebe. We now invite to the podium one of the youngest politicians of Sokoto State, a former commissioner of youth and sports development, member contesting in Gorayo Gadafere constituency as a member House of Representatives, Honorable Bashir Usman Goro. Yanzu an gayyato matashi wakilin da zai wakilci Gwaranyo daga da Zuma za ta wakanta zaki don ciyaman daga Gwaranyo yake zai mika ma dan takara ta Allah shi ida ne. Da sunan Allah mai rawa mai jin kai, zan mika tuta ta takarar ɗan majalisar tarayya ga Honorable Bashir Usman Goro don takara na majalisa gada da Gwaranyo. Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba mu nasara. After the youngest politician, I will now invite one of our elders, Honorable Musa Hausa Gidan Madi, contesting the seat of Gidan Madi or Tangaza Gudu Federal Constituency. An gayyato tanki bakin cikin wasu 'yan Tangaza. Tsohon wakili kuma wakilin da zai koma Honorable Musa Hausa. Da sunan Allah
mai rama mai jin kai ina miƙa tuta ta takarar ɗan majalisar tarayya na Tangaza Gudu ga Honorable Hausa Gidan Madi. Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba mu nasara, mu roƙi Allah shi ba mu nasara. And another elder, a current member House of Representatives representing Binjisi Lami Federal Constituency, former Commissioner of Religious Affairs in Sokoto State, Hadibul Islamu Mani Mai Shinku. Yanzu an gayyato ina ka hito jama'a, ina za ka jama'a, gida da waje da kan hanya jama'a, Honorable Mani Mai Shinku Katanu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai ina miƙa tuta ta takarar ɗan majalisar tarayya ga Honorable Mani Mai Shinku Katami. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara cikin iko ne. Allah shi ba mu nasara. From PDP, from Binjisi Lami, we now run to Yabo Shagari to invite one of the youngest politicians in Sokoto State. You know his time is rising now. Yabo Shagari. Who is Yabo Shagari? Who is from Yabo Shagari? Who is from Yabo Shagari? You call him yourself, you call him yourself. Thank you very much. Yanzu an gayyato matashi wakilin Yabo da Shagari da yadda Allah dan majan Yabo domin mai girma ciyama ya bashi tuta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan miƙa tuta ta takarar ɗan majalisar tarayya na Yabo Shagari ga Honorable Umar Yusuf Yabo. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara ga wannan takarar. Bismillah. PDP! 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 Abi, DJ won't play one small music now. DJ! Okay, now we're inviting to the podium now member representing Sokoto and Sokoto South Federal Constituency in the House of Assembly, in the House of Representatives right now, and inshallah, come 2023, he will win again. Honorable Abu Audu, please come and collect your flag from the stage. Yanzu an gayyato wakilinmu na Sokoto ta Kudu da ta Arewa, Honorable Abu Audu Katafilan Waya. Mai rama mai jin kai zan miƙa tuta ta takarar ɗan majalisar tarayya na Sokoto North, Sokoto South, Honorable Abubakar Abdullahi. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara ga wannan takara. Allah shi ba mu nasara. Honorable, congratulations. And now, Honorable Baragaja Isa Sabon Birni, who is serving as a current member of National Assembly, and also, inshallah, our candidate for 2023 election. Thank you very much. Okay. Da kawai da biranen Sokoto sun biye gaba fito wanda
PDP! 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 To jama'a ku saurara. Alhaji Murtala mai gona number inshallah 2023 House of Representatives representing Wamako Kware Federal Constituency. Engineer Aliyu Salihu representing Ilela Godbawa Federal Constituency inshallah in the National Assembly COP 2023. Okay. Now, please, can you clear up, please? I want to invite the bigger people. Now, I want to invite to the podium our 3 senators. One from the Sokoto South Federal Constituency, His Excellency Right Honor Aminu Waziri Tambua. Ku saurara tare da shi akwai sanata na tsakiyar Sokoto Honorable Manir Muhammad Danya Wale Sokoto. Tare da shi akwai sanata ku saurara tare da su kuma akwai sanata na gabashin Sokoto Honorable Gwanda Gobir. We now invite Honorable Gwanda Gobir to come face to face with the state chairman of the party and collect his flag to run the ticket for 2023 from Sokoto South Senatorial District. Yanzu an gayyato magajin garin Gobir Honorable Shaibu Gwanda Gobir wanda zai tsaya mana takara a majalisar dattijai a gabashin Sokoto. Ranka ya daɗe cewa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rama mai jin kai za mu ba tutar takara ta sanata na gabas ga Alhaji Shaibu Gwanda Gobir. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara ga wannan takara ta wannan kujera. Congratulations. Yanzu kuma sai ni kera itace mataimakin gwamna sanatanmu na gobe in Allah ya da walin Sokoto Alhaji Muhammad Manir. We now invite His Excellency the Deputy Governor of Sokoto State and our senatorial candidate for Sokoto Central Senatorial District, Honorable Manir Muhammad Danya, to collect his flag from the state chairman. Da sunan Allah mai rama mai jan kai zan miƙa tuta ta takarar sanata na Sokoto tsakiya ga mataimakin gwamna kuma walin Sokoto Manir Muhammad Danya. Allah shi ba mu nasara ga wannan takara. Allah shi taimake mu shi ba mu nasara. Your Excellency. Magana ta ƙari. Yanzu za mu gayyato jagoran talakawa, jagoran Najeriya, shugaban dandalin gwamnonin Najeriya, shugaban DG campaign
kuma gwamnan Sokoto Right Honorable Aminu Waziri Tambol domin mai girma ciyaman ya bashi. We now hand over the mic to the chairman of the party to present the flag to the governor of Sokoto State, the people's governor, Honorable, Right Honorable Aminu Waziri Tambol Mutawalla Sokoto. Thank you, sir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rama mai jin kai, ina mika tuta ga mai girma gwamnatin jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambol Mutawallan Sokoto, chairman na gwamnonin Najeriya, chairman na gwamnonin PDP, DG campaign na campaign din Najeriya na shugaban kasa na 2023 na takara ta yi ta sanata na yammacin Sokoto. Ina roƙon Allah ya ba mu nasara ga wannan takara, mu lashe wannan zaɓe cikin sauƙi. Allah ya taimake mu, Your Excellency, Allah shi ba mu nasara. Mai girma mataimakin gwamna da kuma sanatanmu na gabasin Sokoto da sauran 'yan wakilai don Allah kowa ya koma wurin zaman shi, da duk wanda bai da abin yi bisa wannan duro don Allah ya hakuri a sauka a rage. Yau za mu karbi sabbin 'yan jama'iyya dukkan peace suna da yawa za su hawo nan, don Allah a saurara a yi hakuri a rage. PDP ku yi hakuri da Allah, don Allah kada a ce mutane mu kai ku daina malam kai ana ta faɗin uban doma sai ku ƙara kiran uban doma sai malam sai uban doma sabarawa sai uban doma magun kama ɗan jarida a koma gefe da Allah a koma gefe jama'a. Akwai wata jam'iyya da aka kawo jihar Sokoto, ban san koya take ba, tana da wasu 'yan ayaba nan da abarba da mai cikin kwando, mai sunanta. To wannan jam'iyya gaba ɗaya yau ta rushe, ta dawo cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka zan biga wa abokin aiki na Babangida Kakaki domin ya gayyato muna jigajigan jam'iyyar nan da suka dawo. Ku saurara, kafin in bashi zan gaya muku, duk jam'iyyar da aka ce shugabanta ciyaman ɗinta na jiha ya batta jam'iyyar nan akwai sauranta. Duk jam'iyyar da aka ce mataimakin gwamnanta ya hita akwai sauranta. Duk jam'iyyar da ba ta da 'yan takara membobi na assembly suka baro ta rage, to duk suna nan yanzu a gane su. Saboda haka muna gayyatar ciyaman na jam'iyyar ANPP jihar Sokoto, injiniya Bello Ahmad ko? Ina da shi akwai. Sannan kuma da honorable Ibrahim Ango, wanda shine dan takarar mataimakin gwamnan wannan jam'iyya, shi ma ya baro ta. Don haka muna gayyatar su a bisa wannan podium. Ibrahim Ango yana kusa da Alhaji Bello Ahmad, state chairman na NNPP, da Allah ku yi saman podium domin a karbe ku. Sharifi sai da uban doma da sagir bawai yoyo ba. Farin sarki sai mai sarki. Yana sa kwata sai dan da. Jama'a
local government ɗin da mun kaje za a samu kyauta ta musamman. Ibrahim iyo SA na gwamna ya ba da kyautan mota ga mazaɓatai, ya ba da kyautan mota ga local government party an sanar da jama'a. Mota biyu kenan. Mota biyu nawa kenan? Biyu ya basuwa. Allah ya ƙaro irin su dange shuni. To ga sunan za su hau. Kuma bai iya komai ba. Wani sakwace sai dan daita. Ya Allah ga wata na dauko in karar je sai an karba. Ga sunan za su zo. Allah ka san baki na bai iya furta kalaman raina ba. Sai ka yarje min sadaka. DJ mai girma chairman ga jam'iyyar NNPP gaba ɗaya ta Sakkwato, ga tsohon mai gidana, tsohon abokina wanda ya yi jasus, amma yanzu ta jasus ta ƙare. Ina gabatar ma ciyaman da Alhaji Ibrahim Ango ɗan takarar mataimakin gwamna. Jai? Ba mu hara da ciyaman. Oda, za mu fara, don Allah ku a buɗa nan wani sun ci abu. Za mu fara da shugaban jam'iyya ta NNPP na jihar Sokoto, wana Alhaji Bello Ahmad, tsohon daraktan gona, tsohon ma'aikaci wuri daban-daban na jihar Sokoto. Yau gashi mai girma ciyaman ga stage. Kamar daga bayan ya gabata, shugabanni na waccan jam'iyya ta NNPP, chairman ɗinta na jiha da duk mukarrabai ne da ɗan takarar mataimakin gwamna da sauran wasu 'yan takararsu sun baro wannan fati sun dawo cikin wannan fati na PDP. Muna so mu yi wannan dama mu ba su tabbaci cewa PDP ta amce su kuma za a yi musu adalci kamar da PDP ta saba wa ɗayanta adalci. Muna yi musu barka zuwa cikin wannan fati namu kuma muna yi musu godiya ga kishin da aka gare su na wannan jiha ta Sokoto da tunanin da sun kai na su zo su kama wa PDP don a samu nasara da zaɓuɓɓuka da na shugaban ƙasa da na sanatoci da na House of Reps da na gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. Muna yi ciyaman godiya da 'yan takara ta yi kuma muna ba su tabbaci cewa za su ce gwamma da an ka yi na shigo cikin PDP. Muna yi musu godiya kwarai. Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan mu ba mu daga hannun mutane. PDP, PDP, Najeriya, Sokoto, Allah shi ba mu nasara. PDP, Najeriya, Sokoto, Allah ya ba mu nasara. Our state chairman has just received into this great party the leadership of NNPP in Sokoto State. Chairman of the party, the deputy gubernatorial candidate, and some members of the State House of Assembly candidates, they all come today to our great party, PDP. Thank you very much. We now invite Honorable Ibrahim Ango
a deputy gubernatorial candidate of NPP in Sokoto State to respond on behalf of the Dikampis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولا كنا أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العظيم. Mai girman gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, matawallin daular Usmaniya, Director General Presidential Campaign, kuma shugaban gwamnonin Arewa na Najeriya gabaki daya. Mai girma dan Amar na Sokoto kuma Director General na campaign na Malam Ubandoma da sauran mukarrabansu, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Mai gidanmu chairman na jam'iyya wadda ke cin zaɓe, wadda za ta ci zaɓe, ya riga ya yi jawabi. Sannan a wannan bagire ƙaddamar da mu aka zo a yi, ba wai mun zo mu abin nan ba. Amma ina kira ga mai girma Director General na wannan campaign din cewa akwai wani turanci da gani a Electoral Act, wato kundin zaɓe, na cewa ba a yadda kowace jam'iyya ta yi campaign na ɓatanci ba, ba a yadda kowace jam'iyya ta yi campaign na ƙazahi ba ko na ɓata suna. To mun karanta wannan wuri mun gani, amma ina son mai girma ɗan Amar ya sani cewa wallahi duk wanda ya taba mutunci mu a PDP ko bi tsawonai, wallahi ba za mu bar shi ba. Wallahi ko mi zama ne gajere, in ya yi gajarta kan inuwa, za mu dawo ƙarƙashin inuwan nan mu nuna mai bai iya ba, kuma mu koya mishi. Wallahi ba za mu yadda ba. Jam'iyyar nan da muka shiga jama'a, haƙuri za a yi. Da na yi tsammanin za a ban dama in yi magana a kan jam'iyyar mai kayan marmari, to amma sai na fahimci cewa idan kana son ka kwance ma mutum zane, to ka bari sai ka je gidansu ka kwance zane ne domin kowa ya gane shi zindira sai da yake. Muna da labarin kowa, mun san matsayin kowa, mun san siyasar kowa. Wallahi kwattaba mu ba mu bari ne. Abin da nake kira ga sauran 'yan jam'iyya na PDP a wannan jiha cewa ba wai kana son ka zaɓi 'yan takararmu ba duka, a ranar zaɓe ka hito do or die, ka hito tun harko ka shiga layi, kuma ka kawo ni kawani yadi 10 ka sa aka faɗaka, domin do or die ne. Mun ga siyasar Sokoto, mun ga abin da ake yi a Sokoto. Canji muke so na alheri, mun ga ayyuka na alheri wayanda mai girma a Matawalle ya yi, kuma muna da yaƙini da yadda Allah uban doman Sokoto zai ci gaba da waɗannan ayyuka da aka yi. Amma shi mahasadi duk aikin da kai ba zai gani ba. Jama'a kun shaida Matawalle ya yi aikin ƙwarai. Jama'a kun shaida Matawalle ya yi aikin ƙwarai. To ina ba ku tabbaci cewa Malam Uban Doma abin da zai dora zai yi. Akwai mahaukata cikin jam'iyyar da muka bari, za mu haɗa muku alamunsu domin ku san su don kar su shigo su yaudare ku. Amma idan lokaci ya yi, za mu haɗa muku sunayensu domin ku sani. A can akwai shagon ɗan Anace mai kuduwa ne, akwai mahaukaci, na gode. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Sokoto! Sokoto! Sokoto ta kudu! Sokoto ta tsakiya!
gabacin Sokoto ha. Allah ya ba mu nasara. Ga mai girma chairman na jiha zai yi jawabi. Mai girma shugaban jam'iyya. PDP Najeriya Sokoto ta gabas, Sokoto tsakiya, Sokoto ta kudu. To Allah shi ba mu nasara. Mai girma gwamnan mu, gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, matawallan Sokoto, mai girma mataimakin gwamna, Manir Muhammad Dan Iya, mai girma dan takarar gwamna, Malam Sa'idu Umar Obandoma, mai girma dan takarar gwamna na Jigawa, Mustapha Lamido, mai girma speaker na jihar Sokoto, sauran manyan baki, 'yan takararmu, matasa, mata da maza, assalamu alaikum. Na farko ina son wa 'yan jam'iyyarmu na PDP godiya saboda yadda da sun ka yi, da sun ka amince, sun ka amsa kiranmu, sun ka taho ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Mun tasau daga Sokoto ba mu kawo dange ba sai da mun kai awa biyu saboda cunkoson mutane. Alhamdulillahi mun gode ma Allah. Wannan shaidu ne na cewa wannan gwamnati ta mai girma matawalle ta yi duk abin da mutumin Sokoto ka bukata shi mata. Ko mutanen Sokoto na son a ci gaba da wannan tsari na wannan gwamnati ta hannun Mallam Obandoma. Muna kira ga 'yan jam'iyyar mu kwansu da ƙwarƙwatarsu a jajirce lokacin zaɓe, a zaɓe duk 'yan takara na PDP. Kowa wanda ya rijista, wanda bai a rijista ta yi ba, ya je ya karɓi rijista ta yi. Mutane su jajirce don sun san matsalolin da ake cikin Najeriya. Akwai matsalar tsaro wanda APC ta jawo, akwai matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki, akwai matsalar rashin aikin yi, akwai matsaloli ga sunan ba su koli sawa. Saboda haka jiki magayi da aka waɗi, kowa ya gano abin da aka ce ma jiki magayi. Wannan APC ta kawo matsaloli daban-daban wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah shi ba mu nasara, mu kore ta, mu share ta tare da tsinciyarta su koma can su zauna gehe. Atiku Abubakar ya samu cin shugaban ƙasa, sanatocinmu su ci zaɓe, gwamnoninmu, 'yan majalisar tarayya, majalisar jihohinmu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan taro da aka yi. Muna roƙon duk 'yan jam'iyyar PDP su ci gaba da ba da goyon baya ga sauran gangami da za a yi na lower government wanda za a ci gaba da shi bayan wannan taro insha Allah. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo nan lahiya, Allah shi mai sai gida ne lafiya, Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu nasara. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. PDP! Masha Allah. Mun gode kwarai, thank you very much. The state chairman of our great party, PDP, in Sokoto State, Honorable Bello Aliyu Gorayu. PDP! We are now getting to the close of this ceremony. We now want to invite our gubernatorial candidate of PDP in Sokoto State, Mallam Sa'idu Umar Obandoma Sokoto, Mallam Obandoma Sokoto, to be accompanied by His Excellency Mustapha Lamido, the candidate of Jigawa State for our great party, and also the deputy gubernatorial candidate, Honorable Sekina Tahiru Bafarawa, and Honorable Honorable Yusuf Dambata, please, the deputy gubernatorial candidate of Kano State,
Please join Malam Obandoma. Please. Distinguished Senator Dambaram. Distinguished Senator Dambaram, please, you can join. Obandoma Sokoto Sa'idu Umar. Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa. PDP ya zama gwamna ba da fushin kowa. Su talakawa, mama wata gaugawa. Ubandoman Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa. A PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Tilas ne godiya ga Allah mai girman baiwa. Shi ne ke zuwa da iska, shi ne kuma yagewa. Shi ne ke biyan bukata koda a gidan tura. Karje mana daga PDP ya rugo mu gidan girma. Su talakawa, mama wata gaugawa. Ubandoman Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa. A PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Salati gwandan dan Amina Jigo kuma gatana. Kaninka masu manzo Rasulu shine ya fi komai na. Majigon Khadija rainan Halima Tusha. Nasarari na karje mana da PDP ta gagare na. Su talakawa, mama wata gaugawa. What up, ladies? Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa. A PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Sokotawa a yau ne mana gora kai gaugawa. Ku ne da mutane ku kara lube ku tuno tura. Kun samu a daga a kada ke sawa a tuno kala. Obandoma Sa'idu Umar dan kan. What up, ladies and gentlemen? It's your boy B to the O to the L to the A to the fucking 90s. Don Allah ya isa, don Allah ya isa. Jama'ar jihar Sokoto, ga saƙo idan kun kaje gida. Sun ce, wai ba mu da abin da za mu tallata ɗan takararmu cewa inda gwamna ya aje nan zai ɗauka. Don Allah ku saura. Gwamnanmu na jihar Sokoto ya tsere tarbiyyar matasa, Obandoma zai ɗora. Gwamnanmu matawalle ayyuka wanda bai isuwa ba, matawalle Obandoma sai ya isuwa sannan ya adana shi. To, mun ga ito Obandoma mai girma ɗan takarar gwamna Malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. PDP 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 Power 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 Nigeria Nigeria su idan waɗannan alƙawulla da muka ɗauka da kuma abubuwan da muka sa a gaba Allah bai ba mu dama muka cika su ba. To mu dai alhamdulillahi mun sani tsakaninmu da Allah da al'ummar jihar Sokoto mun yi namu kokari kuma alhamdulillahi bayyane abubuwan nan suke. Saboda haka yau mun dawo ga wannan gari mai tarihi na Dange inda mun kaddamar da gangami da yakuwar neman zaɓe na shekara 2023. A yau wannan rana mai tarihi inda yau an kaddamar da masu neman 'yan majalisar dattijai da kuma 'yan majalisar wakilai, kuma za a kaddamar da sauran 'yan majalisar dokoki kowace karamar hukuma muka je in Allah ya yarda. Haka za ba da daɗewa ba mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa tare da wazirin Adamawa za su zo nan Sokoto don a kaddamar da Malam Obandoma
da mataimakin shi a matsayin 'yan takarar gwamna da mataimakin gwamna. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Sokoto da mu sani cewa yadda kuka sani wannan tafiya ita ce maslaha, ita ce kawo ƙarin zaman lafiya da ci gaban al'ummar jihar Sokoto, kuma muna wa Malam Obando kyakkyawan zato na cewa in Allah ya bashi zai ɗaura a kai inda za mu aje na jagorancin wannan jiha tamu. Haka kuma muna tabbacin cewa in Allah ya yarda, da yarda Allah, da yarda Allah, da yarda Allah shi ke bayarwa, wazirin Adamawa Atiku Abubakar shine maslaha a Najeriya yau. Kuma zaɓen shi ga al'ummar Najeriya in Allah ya shi ne zai ƙara kawo zaman lafiyarta, ya ƙara kawo ci gabanta, ya ƙara kawo haɗin kanta, kuma in Allah ya yarda ga dukkan alamu wazirin Adamawa zai zama shugaban ƙasa. Muna kira ga al'ummar jihar Sokoto da sauran al'ummar ko'ina suke da a ba jam'iyyar PDP haɗin kai daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa, a tabbatar da cewa an zaɓi 'yan takarar jam'iyyar PDP don in Allah ya yarda al'amarin ya tafi bai ɗaya, a samu haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi don a tabbatar da cewa bisa ga manufofin jam'iyyar PDP na inganta tsaro, inganta zaman lafiya, kawo ci gaba ta huskar samun matasa aiki da mata da kuma duk abin da ya kamata da jagoranci al'umma in Allah ya da awazar da shi. Muna godiya kwarai da gaske tare da fatar Allah ya ba mu nasara, Allah ya mana jagora. Distinguished ladies and gentlemen, we are today in this historic town of Dengue, where we have flagged off the state campaign of our great party, the PDP. We thank the people of Sokoto State for your overwhelming support since the assumption of office of this administration, particularly and with emphasis, your support in 2019. It is for God Almighty and the way the people of Sokoto State stood by us that we were able to overcome those forces that were mobilized to come and push us out of Sokoto State Government House. But with God on our side and the people of Sokoto State, you remain resolute, you remain determined, and we gain victory. And we are talking to Supreme Court, Tribunal, Court of Appeal, up to Supreme Court, and God Almighty granted us victory in every step of the way. I thank God Almighty for the opportunity to serve the people of Sokoto State, the wonderful people of Sokoto State, the great people of Sokoto State. In the last 7.5 years, we have done, by the grace of God, our best in terms of reorienting our youth, in terms of repositioning the educational sector in the state, in terms of repositioning the health sector, in terms of supporting agriculture, enterprise, entrepreneurship, and providing jobs and job opportunities for our young men and women. We thank God that the people of Sokoto State are living witnesses to the achievements of this administration. God willing, when you elect Malam Obandoma as governor of Sokoto State, he will continue with these legacies of good governance, of infrastructural development, of promoting education and healthcare and the well-being of the people of Sokoto State. Rest assured, by the grace of Almighty God, that when Atiku Abubakar is elected, he will restore security of this country, he will unite this country, will structure this country and make it more efficient. And by the grace of God, he will run a very transparent and all-inclusive administration based on good governance, fairness, equity, and ensuring that every part of Nigeria is carried along. As of today, there is no better candidate that can reunite Nigeria and govern Nigeria well and reposition Nigeria and rescue Nigeria than Atiku Abubakar. I therefore commend the people of Sokoto State and recommend highly that we shall vote for candidates of PDP when the time comes, February 25th and in March. We shall come out en masse and vote for all the candidates of the PDP. Rest assured that by the grace of God, when that is done, and Atiku Abubakar become the president of this country,
Malam Obando become the governor of Sokoto State, and all of us are in National Assembly, and members of State House Assembly are from PDP, there will be synergy, there will be good governance, and Nigeria will know peace again, and Nigeria will continue to progress. God bless you, and God bless you for all of your support. May God Almighty continue to guide us in the discharge of our responsibilities. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Sokoto! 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. صلوا على النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اسنا عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك النصر والتوفيق يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta mun kuma ba kai ta ruwa kuji wannan ta amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa Allah yara mun tabiyar ka sanya zan tabiyar yan wana san dawaniyar sabon launin tabiyar mun dauko ba ma gajiyar Power to the people! Nigeria! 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 Sokoto! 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 Alhamdulillah, alhamdulillah. Sokoto ta kudu! Sokoto ta kudu! Sai mutawalle! Sai mutawalle! Sai mutawalle! Sokoto ta tsakiya! Sokoto ta tsakiya! Sai wani! Sokoto ta tsakiya! Sokoto ta gabas! Sai gwanda! Sokoto ta gabas! Sokoto ta gabas! Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, the Chairman of the Nigerian Governors Forum, and the Chairman of the PDP Governors Forum, and the Director General Atiku Campaign Organization, His Excellency the Deputy Governor, the Speaker of Sokoto State House of Assembly, State Party Chairman Alhaji Bello Goreyo, DG, PDP Campaign Management Committee Honorable Yusuf Suleiman, members of the Campaign Council and the members of the Campaign Management Committee, PDP gubernatorial candidate, Sokoto State Bala Saidu Umar Obandoma Sokoto, PDP gubernatorial candidate of Jigawa State Alhaji Mustafa Lamido, former ministers, Deputy gubernatorial candidate of Sokoto State Honorable Sagira Tayo Bafarawa, Deputy gubernatorial candidate Kano State, members of the National Assembly here present, senatorial candidates of PDP, former ambassadors, PDP candidates of the National Assembly, PDP candidates for State House of Assembly, other distinguished invited guests, gentlemen of the press, and other PDP members of the great party, PDP! PDP!
legacy in the historical town of Denge.